الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه أجمعين وبعد إن وما سكلم دسورا رمو إنا من قيس وإرن تأدين المسلمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته muna gode wa Allah subhanahu ta'ala da ya sake sada mu a wannan fili namu na mu gudu tare mu tsira tare mu guji zunubai a wannan tasha ta mu ta Africa TV3 kamar kullum yadda muka sha faɗa shiri ne da ke magana akan zunubai da ka iya jawo wa ɗan adam ainihin azabar Allah subhanahu ta'ala, zunubai da ka iya jawo wa ɗan adam fishin Allah subhanahu ta'ala, zunubai da ka iya jawo wa ɗan adam rashin samun falala ranar gobe kiyama. Da haka muke magana akan kowane ɗaya daga cikin zunubi a kowane ainihin karatu namu ba don komai ba sai don mu gudu daga wannan zunubin kar mu faɗa cikin shi. A yau ma insha Allahu mun zo muku da wani sabon ainihin shiri da zai gwada mana wani zunubi mu ga girman shi mu guje shi kar mu faɗa cikin shi. Menene wannan zunubin? Zunubi ne da yake da alaƙa da wata ibada mai girma wacce wannan ibadar kamar yadda muka sha faɗa a cikin shirye-shiryenmu na baya ita ce farkon ibada da Allah subhanahu wa ta'ala zai tambayi mutum ranar gobe kiyama. A baya ƙila mun ɗauki shiri da ke magana akan wanda yake ƙin yin sallah, mun ji irin narkon azaba, mun ji irin kasancewa sa ya fita ma daga addinin musulunci. To a yau shirinmu zai ɗauka ne dangane da wanda shi kuma ba ƙin yin sallar yake yi ba, yana yin ta amma kuma baya yin ta cikin jama'a, ma'ana baya zuwa ya yi jam'i. Zunubi ne mai girma wanda na farko dai yana karya ɗaya daga cikin wasu manya-manyan alamomi na addinin musulunci. Daga cikin alamomi na addinin musulunci wanda kafirai ma suna ma musulmai hassada shine kasancewar su ga ana yin jam'i a masallaci a lokuta biyar ɗin nan da ake yin sallah a rana, su ga duk lokaci in yayi musulmi ya bar duk abin da yake ya tafi masallaci ya yi sallah. To wannan abu yana ba su mamaki, sannan kuma suna jin cewa suna hassadan musulmai akan wannan, domin duk bawan da ya zanto duk rana yana da lokuta guda biyar da zai yi munajati, zai yi gana da ubangijinsa, to lalle bawa ne da ya samu rabauta. To su ko waɗanda ba musulmai ba, ƙila a sati ne mutum yake da rana ɗaya, a rana ɗaya ƙila awa biyu ce kawai ko awa uku, sauran awannin satin gaba ɗaya sharholiyarsa yake yi. To kai da Allah subhanahu wa ta'ala ya baka dama a duk kwana kana da lokuta biyar da zaka je ka yi munajati da shi, to ya gwada maka ga inda za ka yi. To lokacin da mutane suka watse suka daina zuwa sallan jam'i, to a lokacin kuma sun karya wata sha'ira daga cikin sha'air na addinin musulunci. Sannan kuma Allah maɗaukakin sarki yana cewa wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Duk wanda kaga yana girmama alamomin addinin musulunci, to wannan yana nuna cewa yana da takawa. Sun kuyan haka in kaga mutum na tozartar da wata sha'ira daga cikin alamomi na addinin musulunci, to lalle yana nuna cewa babu takawa a tare da shi. To daga cikin sha'air ko kuma manyan alamomi na addinin musulunci shine sallan jam'i. Lokacin da mutum ya ƙi zuwa sallan jam'i, ya tozartar da wannan sha'irar, ya tozartar da wannan alamar. Shi sa wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce saura kaɗan in yi umarni da a kira sallah, in sa wani ya yi limanci, ni kuma in tafi da waɗansu mutane muna bin gidaddajin waɗanda ba sa zuwa su yi sallah a juma'a a cikin jam'i, rika cinna wa gidaddajin wuta. Ku duba da kyau, ka duba da kyau mai kallo na da mai sauraro, wani irin zunubi ne da zai kai da irin rahama ta annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an ƙona gidan mutum? Lallai wannan zunubi yana da girma, domin zunubi ne da ke ainihin
karya ko kuma tozartar da babbar sha'ira daga cikin sha'air na addinin musulunci ita ce sallah. Domin idan ya zanto gaba ɗaya mutane sun daina zuwa jam'i to babu alamar musulmai a garin kenan. Garin ya zama kamar garin da waɗanda ba musulmai ba. Allah subhanahu wata'ala ya kiyashe mu. Saboda haka dai kar mutum ya zanto haka kawai ba ka da uzuri ka ƙi zuwa sallan jam'i, domin yana daga cikin babban laifi wanda ka iya gadar maka da fishin Allah da fishin ainihin Allah subhanahu wa ta'ala ranar gobe kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala ka kiyashe mu, Allah ka ba mu ikon cika masallatayyan mu a lokutan sallan jam'i. Kar ya zanto lokutan sallan jam'in mu sai lokacin azumi kawai. Duk lokacin da ka samu dama kake da iko ba abin da ya hana ka, to ya zanto sallar ka kayi ta a cikin jam'i ne. In ba haka ba to mutum zai iya shiga cikin wannan ainihin zunubi na barin sallan jam'i. Allah ka kiyashe mu. Za mu dakata a nan wurin insha Allah, ku tare mu a shiri na gaba, za ku je mu da sabon shiri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.